kuma waye a nan gurin? Kai ba wannan gayan nan bane da mu gan shatan din nan ko haka nake gani shi ne ba mai magana da yake a nan. Mu je mu same shi ne yake a nan. Kai! Bar gurin nan! Wannan sai na nuna musu karshen su. Za mu baka sabon sabon ba. Dama irin namu sai. Oh, no.